to ai cewa wani abu zaka ce yi magana to me zaka iya cewa dangane da wannan abu gaskiya kuma abinda zamu ce da wannan abu Allah ubangiji ya saka musu alheri amin Allah ubangiji ya taimaki wannan kungiya amin Allah ubangiji ya sa wannan kungiya yadda ta dore a haka Allah ubangiji ya kara mata kwarin gwiwa amin da yake ko da yaushe za ta iya taimakawa talakawa su ma su san samu abin da za su samu Allah ubangiji ya sa kowace kasa ta samu dinga yin haka ya da abubuwa yadda ya kamata amin mata na bi kuma ga ya ba I'm going to go to the hospital.